If Allah say yes, nobody can say no. And also, if Allah say no, nobody can say yes. Hi our listeners, today we are going to give you a brief biography about one of the musicians as well as Kannywood actor, the person of Abdullahi Amdas. Abdullahi Muhammad Dan Azumi, wanda aka fi sani da Abdullahi Amdas ko kuma Excellency, sunan da ya samo a shiri mai dogon zango Labari Na. Ya kasance mawaƙi ne, marubucin labari na fim, furodusa kuma jarumi a masana'antar shirya fina-finan Hausa na Kannywood. An haifi Amdas ne a shekara ta 1990, wadda ya zuwa yanzu yana da shekaru 32. A cikin garin Kano. A nan ne ya yi karatunsa na matakin firamare da sakandare. Bayan kammalawarsa ne ya fara kwas a harshen Arabi. Daga bisani ya koma makaranta inda ya karanci kwamfuta. Bayan kammalawarsa ne ya shiga jami'a, amma bai samu ya kammala ba saboda waɗansu dalilai. Abdullahi Muhammad Dan Azumi ya fara waƙa ne tun yana makaranta, wadda zuwa yanzu ya yi waƙoƙi sama da 100. Abdullahi Amdas mawaƙi ne wanda ke yin waƙoƙi da suka shafi waƙoƙin sarauta, waƙoƙin biki, waƙoƙin al'adu, waƙoƙin fina-finan Kannywood da dai sauransu. Amdas ya fara harkar fina-finan Hausa ne da shirin nan na Turanci wadda Malam Kabiru Musa Jammaji ya shirya, mai suna In Search of a King. Ganin rawar da ya taka a matsayin wanda ya ja ragamar shirin, ya ja ra'ayin mai shirya fina-finan nan kuma mai ba da umarni, Malam Aminu Saira, inda ya sa shi a shirinsa mai dogon zango mai suna Labari Na, a yayin da Amdas ya fito a matsayin Excellency. Fitowarsa a shirin Labari Na ta sa taurarinsa sun haska matuƙa, ta kuma sa waɗanda ba su san sa da harkar waƙa ba ma sun san shi, sannan ta ja masa sanuwa da kuma tarin magoya baya a kafafen sada zumunta. Ga jerin albam ɗin da mawaƙin Abdallah Amdas ya yi: Labarin Duniya albam, Allah Bani albam mai duk da waƙoƙi 4, Hilwa albam mai ɗauke da waƙoƙi 14 da sauransu. A kaɗan daga cikin jerin waƙoƙin jarumin: Hilwa, Tazuru, Samha, Almajiri, FT Zuwaira Ismail, Sahara Hausa Kanuri, Bayan Remix and Kairat Abdullahi, Fatima Habibiyata, Amarya Ɗaure, A Sha Ruwa, Ina So Yake, Yon Laila Sudanese, Biba Sudanese, Ba Faɗa Bane, Kulele, Yar Barbela, Zogale, Taliya, Ranar Soyayya Ta Zo, 2020, Mabrul Alaikum, Aminiyata, Mun Zo Taya Ki Murna, Kowa da Nasa Masoyi, Albi, Labarin Duniya Series Collection, Farida Gimbiya, Hamdatu, Zama da Masoyi, So da Ƙauna, Shalelena, Farida Barau, Ƙaddarar Zuciya, Aljannar Duniya, Bara'atu, Hindata Amarya, Allah Bani, Me Ya Faru, Yar Lele. 2021, Autar Mata, Yaushe Gamo, Sahiba and Amin Dagash, Sanadin Soyayya, Sabine, Maza Gida Maza Daji, Ɗan Ƙwairo Gardama, Ta Tafi Ta Bar Ni, Habibti, Waƙar Auren Garzali Miko da sauransu.